shani banye na kwana na kwana sanufa ya gida kina lafiya lauya harkoki lafiya dama abin da ke tafi da ni abokina ne ya ga ɗarka yana so shi ne na ce bari in ɗauko shi na warka ko Allah ya sa mu dace ke ne kina son diyanmu koko shine tana son diyanmu shi ne bisa yake so ke ne kina son diyanmu koko diyanmu ne yace yana son ki shi ne ya ganta yana son ta menene sunanki suna na Fahad Fahad kin iya noman doya a wallahi ba iya ba ya iya ban iya noman doya ya iya wallahi ban iya noman doya bari in tuno muku rukayya kai ya za ka yi ma haka kuna nan ko to ga rukayya Faru, ke daga sani yayi rukayya wannan tana son ki kuma za ta yi noman doya kan wallahi ban iya noman doya Sanufa. yawa dan ba ya ce yana noman doya na ce masa a'a To an gamu dole ne sai ana noman doya. Mu ya wani mutum bai noman doya ba fa ya zuwa ya aure mu. Shi ne gaskiya abin da zan faɗa. to gaskiya ni ba na noman doya gaskiya To abinda za a yi ka san wani abu haka yi kan ya kai yanzu ku gyara tsakanin ku ai ba haka za a yi ba za a yi haka ba. Gara Dole ya koyi koyi noman noman doya. doya. Inda dai na so na. kana son kawai Yawwa, koyi dole ne doya. koyi noman doya. gaskiya zai ne shawara To Malam Muhammadu sai an jima kai da gida. Na gode. za mu shawara, za mu shawara. To, kai iya noman doya ne sosai gaskiya. Sauke manhajar ku Amirin TV domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Domin samun daɗaɗɗen shirye-shiryenmu idan mun ɗaura. Merhaba.